Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan March shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta kokari na gabatar a Hizba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali, kuma nayi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, nayi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewar mu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimaka na muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Haka nan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma ba hanyoyi da zanga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da yayi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hizba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Abinda muka yi na daidai Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.